Shin kun ko san yadda ake ji idan aka ce ka gaji biliyon daloli da gurin mahaifinka amma sai ka yi faɗa za ka same su? Wannan shine labarin Mukesh Ambani, mutumin da ya fi kowa arziki a ƙasar India, mutumin da ya mayar da kasuwancin gidansa zuwa masarauta, amma ba ta sauki ba. An haifa Mukesh Ambani cikin ɗumbin dukiya. Mahaifinsa mai suna Dhirubhai Ambani hamshakin ɗan kasuwa ne, kuma shine asalin wanda ya gina wannan dukiya domin ya fara ne tun daga wanda ba shi da komai. Daga sana'ar yadika ya faɗa da mafarkinsa ya gina kasuwanci mafi girma a ƙasar India. Bayan rasuwarsa a shekarar 2002 ne kuma Mukesh ya gaji kasuwancinsa, sai dai akwai wata matsala guda. Ba a raba dukiyar mahaifin nasu ba yadda ya kamata, saboda ba Mukesh kaɗai ubansu ya haifa ba, yana da ƙani mai suna Anil Ambani. Daga nan ne kuma rikici ya suma. Abin shine Mukesh da kanin shi Anil ba sa ɗasa ko inuwa guda ba sa yadda su haɗa. Shi Mukesh yana so a bashi bangaren man fetur da magunguna, wanda a wannan lokaci su ne manyan kamfanin mahaifinsu. Shi kuma Anil yana so a bashi bangaren kamfanin sadarwa, wutar lantarki kuma hada-hada kuɗi. Daga nan ne kuma aka fara gumurzu har da su zuwa kotu. A ƙarshe dai a shekarar 2005 bayan an kai ruwa rana, kotu ta sake raba gadon nasu. Mukesh ya ɗauki bangaren da yake da ɗan kwari a kamfanin mahaifin nasu, shi kuma Anil ya ɗauki guraren da yake ganin cewa sun fi kwari a wannan lokaci. Sai dai bai san cewa akwai wata babban matsala da ke tunkaro shi ba. Shi da Mukesh ba wai tsawaye yana kallon nashi ba ko kuma mai da hankali shi da yansa suna cin wannan dukiya. Ya fi karkata ne wajen sake gina wannan daula ta mahaifinsu. Ya kaddamar da wani kamfanin sadarwa da ake kira da Jio, wanda 'yan Indiya suka fada soyayya da shi saboda saukin data da kuma kiran waya kyauta da ake basu. Daga nan ne kuma Mukesh ya ƙara bazama zuwa bangaren siya da siyarwa, makamashi da fasaha. Ya sayar da hannayen jarin kamfaninsa zuwa ga Facebook da Google. Arzikinsa ya ƙara fiye da yadda kowa ke tsammani. Ta bangaren kanin kowa Anil shiru ne. Shi ya riga cin duniya sani da tsanke, ya riga tara 'yan fim ɗin ƙasar India inda ake fati bayan fati, a ci a sha a kashe. Duk da cewa shi ma ba ya tsaya ba ne, yana ɗan taɓa wani abu a bayan fage. Amma idan aka kwatanta shi da dukiyar yayansa, ya ba shi rata fiye da tsammani. Sai ya kwashe tsawon shekaru kafin ya kamo rabinsa. A yau Mukesh Ambani shine mutumin da ya fi kowa arziki a ƙasar India, na 10 a duniya. Ruwan kuɗi a banki, kadori ko ba sa kirguwa. Amma har yau har gobe faɗan da ya da kaninsa kafin a raba masa gado abu ne da littafin tarihi ba zai taɓa manta da shi ba. Kuma labarinsa na ɗaya daga cikin labaran da kuɗi ya raba kan dangi, amma a ƙarshe shi ya nasara.